duniya, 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 a duniya. Nawa ne kuma kirga? Ka takwas. Sai kirga. Ka takwas ke wa kanka. To, mai gida ya kira ku shiru. Da rabbana. Ba wala. Mudubin ka yana jikinka? Yana jikina. To ɗauko shi ka kalli fuskarka. Eh? Ka ɗauko mana na ce ka kalli fuskarka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke zan ɗauko. Idan ka kalla duk abin da fuskarka ta nuna maka, maza ka zo gida ina neman ka. Da rabbana. Ba wala. Lafiya oga. Aiki ya ɓaci. Me yake faruwa oga? Ne ya gajanci lissafi ya ɓaci. Kai sha nawa ka ce? 18. 19, 20, 21, 22. Na dawowa. Kai, bakka je ko ina don uwar ka sai ne ma hukunci. Cire wannan abin na kunnanka. Alhaji mun ji daɗin zuwanka kuma muna maka barka da zuwa. To a ƙa'idanmu wannan gidan 'yarmu ba ma yi mata auren dole. Ta ganka ta yi na'am da kai kuma ta ce tana son ka har ka samu amincewarta domin ka zo mu tattauna da kai. To mu ne maka barka da zuwa. Alhamdulillah. To saboda haka dama mu ba mai wa 'ya'yanmu auren dole, abin da suke so shi muke ba su, kuma ne muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya sa dukkan abubuwan da aka yi ƙudiri za a yi su cikin sa'a, ko ba haka ba hajiya? Yawwa, akwai wani abu da za ki ce ne? To ni fata na ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba Alhaji. Ubangijin Allah ya musu albarka kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Alhamdulillah. Ai shi kenan ko? Tunda an gaisa. To shi kenan. Yawa. Yawa, masha Allah. Yawa. Zo mu je haji. Sweetie? Darling? Ya kika ji wannan rana? Daɗi. Wallahi Sweetie ban taɓa jin farin ciki irin ta wannan rana ba. Gaske? Ha, ai ba zan manta shi sa ni wallahi ban san wani irin sakamako zan wa iyayenki ba. Wallahi saboda sun faranta amma kina ji? Ƙannanki guda biyu. Wannan karan da su za mu je Dubai. Na ba komai. To yalla bai ga sanan ita ce yar uwar ta wanda nake gaya ma. Na'am. A bismillah wala tattaso ki zauna. An wata ga gashi kuna kama da dan uwan naki. Yalla bai na ce goban zan kawo ta ne ko kuma za ta iya zuwa da kanta kawai ta fara aiki. A ba matsala insha Allah. Kina iya zuwa goban kawai ki fara aiki. Ya sunan kanwatawa? Sunana Biba. Biba. Dama accounting ke karanta ku? Accounting ne and bookkeeping. To insha Allah ba matsala. Na gode sosai. A yalla bai. Mutum ba dan uwanka bane ba wanda zai iya ma wannan alfarmar. Gaskiya musulunci daɗi ne da shi. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ba damu Abdul. Ba damu, ko kuna iya tashi ku fita? Na gode yalla.
a ba damuwa Abdul. Ba da haba ka tashi ba damuwa. Ba damuwa ka tashi. Ba damuwa. Ba damuwa. Ba damuwa. Da rabbana. Awala. Abale. Ya gida. Ka taba zuwa farauta da ni? A'a. Ka taba gani na ko a matari? A'a. A sha baka taba taka toyi ba. Mai gida kai ma ka sani. Ina da ina ka taba zuwa farauta? Mai gida na shiga daji. An fara da birnin tarayya. Abuja na shiga yin gwari. Legas na kada tagara. Nan Kaduna na zaga Kujama fada Arna. Nasara na shiga dogon dawa. Bauchi kuma mai gida da ni aka shege ka fasa. Kano ce dai ban taba zuwa ba. To me yasa baka taba yin farauta a Kano ba? To mai gida ban taba farauta a Kano ba saboda ka gane ka san ina koyi da kai saboda Asawa da kuma Dagus suna tanewa da cewa janzare ne a cikin allurar zuge tsaron zasi daga nan kuma makiya sai su ga sun nasara a kanka si isa na sassete na. To shi yasa kake so ni a dinga cin tuwo a gidana datsa babu tankade? To ina so ka sani aka san lissafi rashin lissafi ne a gurin mara lissafi in ji mai lissafi. A gafarce ne mai gida tuba nake. Kan na ƙara ji kan na ƙara gani. Ba kuma ba. In darabbana ba kuma ji ba. Ina saurara ki. Ita wannan Saudat din an yi tracking din. Tana aure ne a Port Harcourt, mijinta custom ne. Ita kuma Hindu wayoyinta gaba ɗaya ba sa shiga. Kwata-kwata ba sa shiga nata? Baya shiga. Saudat ita kuma wani zubin wayan ya shiga, wani zubin kuma a kashe yake. Alhamdulillah. Abin da za a yi kokari a gaggawar rubuta takarda. A yi inviting din mijin nata. Kuma in sun tashi su zo tare da matarsa. In ya so in ba su zo ba sai mu san matakin da za a ɗauka. Sannan ita wannan da nambata ya kasance tana rufe. In mun samu ita wannan din ba matsala. Kin gane ko? Da Allah ya kokarin gaggawar aiwatar da wannan aikin. Awo. Kai na Cisco. Ya fita. Na yake. Ku faɗa min inda za su. Ya fita. Ina ka shiga? Allah malam yi mara shiru da Allah. Da sannu sai asiri na ya tona a cikin garin nan. Da sannu ba abin mamaki bane abin da dan basi yake faɗi. Na bar gidana sun lalace banda ƙarar kanari da kerkeci da zabi babu abin da ake ji. Kowanne mutum yana da amfani a cikin gidan nan kuma amana ita ta sa ike zaune a cikin gidan. Wallahi na baka awa 2 idan baka dawo gidan nan ba, idan ba sai na aika ka ba, idan ba sai na aika ka ba, idan ba sai na aika ka ba ko ni ne fa a banza ake kirana da kana baro, a banza ake kiran gidan nan da harƙalla. Ni uban kowa ne, in dai dan iska ne kai, ni babanka ne. A kan me za a bar gidan nan kawai a dinga sukuwa a cikin gidan nan ana yin yadda aka ga dama? Wannan gidan kamfani ne, kamfani ne. Kullum ina gaya muku, in taɓa ganin budurwar kana baro? Ko a cikin ku akwai wanda ban ɗora shi akan sana'a ba? Amma buri na daban ne. Akwai inda nake son muje. Ko wankin wata ba a gama ba. Amma in dai an wanke ta mun shiga
mun hau za ta kai mu inda kowa zai yi arziki. Amma ku yi haƙuri, ku bi ni a sannu. Shin an gaya muku kowa da yake yin kuɗinsa halak ne? An gaya muku kowa ne baya cin haram? Wannan shine ƙarshen magana da zan faɗa. Daga yau, banda wayanda suke kwana a cikin gidan nan, ba na son ƙara ganin kowa a cikin gidan nan sai aikinsa ya zo. Gidan ya zama silent saboda ido ya yi yawa, kuma duk ku ne kuka lalata shi, kuma ba haka tsarin yake ba. Ko kuna so koma gidan gona ne? Shi kenan kamfanin ya tashi. To idan kana wannan harkar babu kai babu mace, idan kai kana wannan harkar babu fada a cikin mutane, idan kai kana wannan harkar babu shigar banza a cikin al'umma, idan kai kana wannan harkar ka gane dole ka zama mutumin kirki a idan mutane, ka gane. Amma saƙonmu yana tafiya ƙasa. Abin ka fi ƙarfin abin da za ka ci, ka fi ƙarfin abin da za ka sha, ka fi abin da za ka sa a jikinka, kuma duk inda ka shiga ko ina ka shiga idan ba sai na karɓe ka ba ka ce shege nake. Ni ne kana baro. Ka je ka yi lissafin me yasa ake kira na da kana baro. Ko shi dan ƙwallon ka tambaya me yasa ake kiransa da kana baro. Dalla ku tashi ku ban min gida. Ya haka yi? Akuya ta ce ta gwaci. A yaushe? To ni dai na riga na san a ɗaure take a cikin keji. Na zo na ga ƙofar kejin a wangale. Kana baro. Wato ainihin yallaɓe ɗan sanda suna na dai Adamu, na tafi daga garin Hadeja. Mun samu labarin kira cewa in zo 'yan sanda sun kama iyalina, to shine na zo in amsa kira. Yawwa, to wannan su ne ainihin jawabanta wanda muka ɗauka, kuma bincike ya tabbatar mana da cewa tana da hannu dumu-dumu cikin wannan al'amari. Ka fahimta ne? Masha Allah, masha Allah. Yawwa. Ibrahim, sa. Ibrahim, wai me yake damun ka ne? Ka gama special duty, ba za ka aske wannan gemun ka rika sa uniform kana zuwa office ba. Sorry sir. Ya za a ni in rika sa uniform in zo office, kai ka zo ka rika zuwa min da mufti. Ka je cell din nan ka dauko min baraka. Okay sir. Ka je kai aski na gaya ma. Okay sir. Ke Baraka. Na'am. Ki kalli wannan mutumin da kyau na kusa da ki. Ki kalle shi mana. An gaya miki nan wajen wasa ne? Waye shi? Mijina ne. Ustaz. Yallaɓe ɗan sanda. Ka gane ta? Matata ce, iyalina ne kwarai da gaske. Baraka. Ba a magana da ni ana kallon ƙasa, ki kalle ni cikin ƙwayar idanuna.
ki buɗe baki ki mishi bayanin statement ɗin da kika rubuta mana anan. Dan Allah dan Annabi ka rufa mun asiri, dan girman Allah ka yi hakuri, na shiga aku. Dan Allah karka tona mun asiri, dan girman manzon Allah ka yi hakuri. Na shiga. Ba ki ji abin da na ce bane, ki mai bayani ya ji. Dama yara nake ɗiba muke tafiya yawon bara da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama in ka yi tafiya ne ka je karatu. Na tambaye ka na ce zan je gida ba gidan nake zuwa ba. Sai in taho Kano akwai wani gida da ake ba mu hayan yara sai in je in karɓo yara mu tafi titi mu bara. Idan muka yi barar sai muka koma kamar ina yin kamar kwana 7. Na dukan mu har yaran gaba daya. Baka ba mu canji ba. Sai yake jira sai na dawo. Sai in sallame su ko ne bashi ka san shi ni kuma sai in je in bibiya ragowar bashin da ake bi na. So nake kafin ka da a ce ba a bi na ko kobo saboda na san ka hana ni dashin. Haba Baraka, ban rage ki da komai ba. Wato ainihin gidana ba ki rasa ci ba, ba ki rasa ainihin sutura ba, ba ki rasa duk abubuwa na jin daɗin rayuwa ba. Kuma da min ainihi sai da na hana ki ainihin wannan adashin kin je kin sa kanki bayan bana gari. Wato in tafiyar da na wata ɗaya ko wata ɗaya da wani abu shine kika sami daman sa kanki a wannan masifa. Ga abin da ya jawo miki kenan. Ina yara na suke? Na tura su gudun gogo. Yahaya mai buga katuna da takardu mai buga hotuna. Inda a hotuna to zai yi adabi iyali. Kasance agent mai kawo aiki Yaliyan Press Limited don kamo da tagomashin kaso 10 nan take. Yahaya mai buga katuna da takardu mai buga hotuna. Inda a hotuna to zai yi adabi iyali. Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa. Zargi da tuhuman da ya biyo kan Baraka shine yara kwaya 3 mata da muke nema a hannunta, amma yanzu an samu kwaya 2. Don haka hukumar 'yan sanda ne ke tuhumarta akan ɓacewar wannan guda 1 a hannunta. Wallahi yalla bai guda 2 ne, sa'abu ne kuma da an gansu. Wallahi an ce min an gansu. An ce min an gansu, na rantse da girman Allah. Wallahi ni ban san da wacce kwaya 1 ba, an ce min an gansu su kuma. Don Allah ka yi haƙuri. Wane irin baki san guda 1 ba? Kina tare da mutane 2 sun gudu sun kama hanya sun tafi neman 'yar uwar tasu, ki gaya mana baki sani ba? Wannan ma maganar banza ne. Yalla bai ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. A'a, kin nemi dai zama a nan wajen. Yalla bai dan sanda, wannan ainihin iyalin ta ka duba ta, ba ta rasa ainihin komai na jin daɗin rayuwa ba. A duba a ga wannan al'amari. Ai dubawan kenan a ramma, mun riga mun gama binciken duk da zamu yi akan Baraka. Saboda batan mutum ba batan wando bane ko takalmi. Ba abin da ya rage mana illa mu tura ta kotu. Can kotu su ne dama za su yanke mata hukuncin da ya dace a gare ta. Ibrahim, sa zo ka dauki Baraka kamar da ita sai. Tashi mu tafi. Wato ainihin melin ɗan sanda bayan da za a samu belin matata. Ai wannan abun ya fi ƙarfin mu. Saboda wannan abun inda a ce tsakanin mutum da mutum ne, matsalar suka sasanta kansu shikenan. Sai mu sallame su, dama shi police station ai waje ne na sasantawa. Idan aka abin ya fi ƙarfin 'yan sanda shine ake turawa gaba.
amma kar ka manta fa akwai child trafficking, akwai human rights, kuma duk sun nuna suna da ra'ayi a cikin wannan abu. Hasali ma ina son ka gane cewa akwai laifi wanda yake tsakanin mutum da mutum da za ka iya shiga tsakani in sun sasanta kansu a nan police station ka sallame su, ba sai ka yi gaba ba, don dama nan waje ne na sasanta mutane. Idan abin ya ci tura ne sai ka tura gaba zuwa kotu. Amma a wannan gabar ko me ake ciki ma idan ma iyaye sun yafe ko mai laifi ya yafe, dole sai an hukunta ta, saboda gwamnati ba za ta kyale ta ba, sai ta hukunta ta don a kori gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode. Hello, assalamu alaikum. Wani rabu? Lafiya lauya gari a gida. Aiki alhamdulillah masha Allah. Dole akwai wani kesu na matar wani malami lala ko yana hannunku kesu din? Na'am. To da Allah ina so a bada belinta. Wannan ba matsala insha Allah. Za a yi kokari za a baka wannan belin nata, za a ma alfarma insha Allah. Ba da bata lokaci ban Allah da. In dai wannan ce ba matsala. To ba komai, nagode yalla bai. Don Allah ka turo min da account number ka. To ba damuwa insha Allah. Nagode. Adalla to sai an jima. Yawa. Sa. Takardar wannan custom din ne da muka mika masa invitation, ya amsa invitation din. Yanzu ya zo da matarsa. Suna waje? Yes sir. Je ka zo da su. Thank you sir. Sa. Ga suna zo da su sa. Easy. Barka da su. Na gajiya. Bismillah. Samu guri ki zauna. Yawa, je ka kawai. Wannan abu mu yayi mana daɗi sosai. Ba don komai ba saboda yadda ka ba mu haɗin kai ka taso gari ya gari tun daga Fatako. Ba komai wallahi sa, ba komai sa. A bincike irin namu na police, muna bincike ne akan matarka game da batan wata yarinya Hauwa. Hauwa. A gurin iyalin na kuke neman ta? Kwarai da gaske. Wace Hauwa? Hauwa mana, statement din ya bada Hauwa wanda kika baiwa Hindu ita a matsayin 'yar aiki. Ni na je na ɗauko ta na kawo mata sakamakon bata san gidan ba. To shine je na ɗauko na kawo mata, sun ma kira ni na ma tura musu lambar Hindu. To, yanzu ina za mu ga Hindu. Na dai san gidanta. So faduwa ta zo daidai da zama, tunda ita mai ɗakin naka alhamdulillah ta san gidan nata. Alhamdulillah. Saboda mun yi losing signal ɗin Hindu sakamakon karya layinta da ta yi a tashin mota. Saboda haka yanzu zan yi ƙoƙarin haɗa ta da mutanenmu su je don ta nuna gidan ko za mu yi dacen samun ita Hindu a cikin gidan. To ba da mu insha Allah ni a shirye nake. Na gode sosai. Sadiq. Sadiq. Ka sauka ƙasa ka samu P&G. Team on patrol da suke on standby. Ku tafi tare da ita wannan baiwar Allah. Aje za ta nuna muku wani gida. Idan an yi nasara an samu Hindu din sai ku ɗauko ta ku zo da ita gaba ɗaya. Tashi mu je. Sa za mu je mu dawo. Ba matsala. Nan ne ba nisa. Ba da mu kan go. Je kuma da. Ba dama. Ai ne kanki. To bari in nemo maka ruwa ko? Monsa. Morning, how are you? Fine, sir. Inspector. Yes, sir. Allah ka je ka sami Isa. Okay, sir. Ka ce a bada belin matan nan. Okay, sir. In ya so ma ringa kiran su suna zuwa ana kitso. Okay, sir. Ka gane ko? Ka gaya mai ka ce in ji ni a bada belinta. Okay, sir. Ranka ya daɗe aiki. Yawa. Mai gida ya yi umarni ya ce wannan matar malama ka taɓa. Ok. Ya ce a bada ita beli saboda 'yan uwanta ga sunan masu wanda za su cike velvet a ba su belinta. Ba kuma za ka yi shigowa da su.
Sokoto! Sokoto! Now? Ki je da malam. A buga takarda ya sa hannu kuma ya release din matarsa. Okay, sir. Mu je ko baba? To yarinya. Hello, ga Isa. Ga ma a gidan yarinyar nan fa ta mutu. An samu gawa yarinyar nan? Mun samu gawar ta yanzu ga ta a kitchen. Yasa. Da Allah maza ka kira oga. Yanzu baya dama a saki matar malam. Da Allah ka kira shi yanzu nan. To bari kira shi sa. Muke sa. Hello sir. Yes sir, ga ma a gidan mun samu gawar yarinyar. An samu gawata? She's dead. A nan cikin gidan Hindu? Yes, I've confirmed it sir. Okay sir. Ina matan malam? Gani. Malam. Ai na ga miki an gama. Wallahi mu ne garin nan. Hello, Isa. I hope ba a bada belin matan nan ba. That is very good. Yes, ko kar a bada. A maida ta. To. Mu ne garin nan. Ba wai A maida ita. Ina, waye ga maka? Ogan, shi sa hannu ya ce a mai da ita umarni ne. Wallahi ba zan koma ba. Ba zan taɓa koma nan ba. Mai da ita daga ciki ina zuwa. Taɓi da kyau! Mata da Allah! Mai da ita daga ciki. Ta ki mata hankali. Wallahi da shari'a ta da ta mata a cikin a gaban mutane. Kike gaban mata. Kana ina? Da wannan manyan motoci ne. A Moscow za ka sa masu. A Moscow sun tate. Mai lashe kilomitoci za ka iya sa musu Vital 5000. Wannan kuma injin super ko Vital 2000 shi za ka sa waccan. Amma masu ton. Kai fulogi sai dai in ka zuba a motarka. Idan ana maganar a Moscow ba a kawo shaka tafi. A Moscow shine na gari? Kware kuwa babu wasu mayukawa gairahun da za su zo su nemi ka kaka kirki kakan kaka motar ka ta kakare ta ki gaba da ki baya shi ko a Moscow sweat fiyat. Wato a Moscow shine sirrinka. Shine samun natsuwa, mota babu hayaki, inji babu tsatsa. In dai motar ka ta sha a Moscow to aiki ne da biyan bukata. Inda makanike mota ta tsira oga. Inda a Moscow inji zai zauna lafiya oga. Inda rabbana no wala oga. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Tijjani Abdullahi Asasi, producer shirin fim din a duniya. Duk masu son tallata hajar su a cikin shirin fim din a duniya, ka rubuta text message ta wannan number. Idan kai test to mu za mu kira ka mu karɓi hajarka da kake da buƙatar tallatawa. Mun ɗauki mataki na shari'a kan duk mutumin da ya ɗauki dukiyar mu yake sarrafa ta don biyan buƙatar kansa. Sannan ina kira ga masu abokanan aiki masu yi downloading. Allah subhanahu wata'ala yana yafa komai amma ban da haƙƙin wani. Idan kana da buƙatar kayan mu ka neme mu ta wannan lambar ka rubuto mana text message kuma kayan mu ya ƙara so gare ka ko ina kake kafin ma mu ɗora akan shafin mu za ka same shi. Za mu ɗauki mataki na shari'a a kiyaye. Guji ciyar da kanka da iyalinka haramu. Mun gode a koyaushe. Na ku producer fim ɗin a duniya. Get money, hide your face. Okon. Oga Monsa. You'll be traveling. Yes, sir. And you pick me Abuja, we'll go to Lokoja. Okay, Oga. Lokoja will come back to Abuja. Okay, sir. Ja will be going to Kebbi. Okay, Oga. Kebbi will go to Kasena. Did you hear me? Oga, I think. You know, the other time we'll do this kind of journey without that motor. Now so the engine go knock because the journey is too long. Far from it. We have discussed with our engineers and they ascertained me that Amasco Synthetic is the best for this type of luxury vehicles like ours. It can travel thousands of kilometers without any problem. Oga, this Amasco Synthetic they mentioned, so now you can tell me about last week. I hear some people they discuss the matter. No problem, Oga, we go the journey, sir. Oga, so don't be so we don't talk about how we take lubricate the motor. What of the other side, Oga? Okon. Oga me. Don't worry, that will be taken care of. You too much. Oga, God bless you 15 times 11.